sai a sake a social media. Da na gani ne dariya na ce lalle wa'anda mutane mu musu hands up hands down. Wannan ya nuna magana hujja ta kusa ko ta nesa ba su da ita. Shi yasa sai dai a dauko mana wakar Gausi a saka mana. Kun ganni na yi kiba babu abin da ke damuna kullum faɗi nake Gausi. Ƙarya nake yi ba ku taɓa gani ba? Dube ne na kiba domin hankali na kwance. Kun ganni na yi kiba aikin Gausi ne wandonka ya fashe aikin matarka ta gudu aikin Gausi ne babanka ya mutu aikin Gausi kazarka ta mutu. Kowa na kabara ma dan talaka da masaraki, dan kasuwa ka sa malam har da mamayaki, mabiyin ka na rike ka na gari na sa da baki, kai rahuwa uwa ba ni zuwa gidan dawaki.